Taskar tubali. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai taken taskar tubali. Shirin da zai ke wayar muku da kai akan abubuwan da suka shafi zuba jari, kula da kuɗi da ma wasunsu masu alaƙa da tattalin arziki. Kada a sha'afa, za ku iya samun wannan da ma wasu shirye-shiryenmu a shafinmu na yanar gizo www.tubalinarziki.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, dukkansu da tubalin arziki. Taken shirinmu na wannan satin shine walawala da damfara a harkokin zuba jari. Sau da dama mutane kan fada hannun ɓata gari ko 'yan damfara a yunkurinsu na samu ko baza hanyoyin samun kuɗin shiga. Galiban bisa rashin sani, mutane na gari kan fada tarkon irin waɗannan mayaudara. Sakamakon yawan jama'ar da kan fada wannan matsala, tubali ya ga dacewar yi muku tambihi ko tsokaci akan yadda wasu kamfanoni kan yaudari mutane domin wawashe musu dukiyoyinsu ta hanyar roman bakan cewa za su samu riba ninkin ba ninkin. Da farko dai, ya kamata mu san irin wannan sigar kasuwancin yaudarar ya samo asali ne shekaru aru-aru daga ƙasar Amurka, kuma har wa yau masu yi ba su daina ba. Sigar irin wannan kasuwancin kuwa shine wani ko wata da ka sani mafi yawan lokaci ke kawo maka tallan zuba jari a wani kamfani, ta inda za a shaida maka kamfanin zai juya kuɗin ne kana a rika baka gwaggwaɓar riba duk wata. Misali, za a iya cewa duk naira 100,000 da ka saka, duk wata za a rika baka naira 20,000, kuma uwar kuɗinka fa tana nan tana jiranka. Turƙashi. A haƙiƙanin gaskiya, ba kasuwancin ake da kuɗin ba, illa kawai ana amfani da kuɗaɗen da sababbin masu zuba jari suka kawo wajen biyan tsofaffin. Haka al'amarin zai ci gaba da zagayawa ta hanyar yin amfani da kuɗin sababbin kwastomomi domin biyan tsofaffin kwastomomi, har ranar da aka rasa sababbin masu sha'awar zuba jari, to fa daga nan kowa sai dai ya ji asalansa. Kaɗan daga cikin yadda za ka gane irin waɗannan kamfanonin walawalar sun haɗa da: mafi yawan lokaci kamfanonin sukan yi maka alƙawarin riba mai gwaɓi, wadda idan juya kuɗin za a yi, da wahala a samu ko rabin ribar da aka yi maka alƙawari. Haka zalika, irin waɗannan kamfanonin ba sa taɓa yi maka maganar faɗuwa, sai dai riba. Sukan ce kasuwancinsu maras haɗari ne. Da za ka tambaye su wani irin kasuwanci ake da kuɗaɗen da aka tara, kuma ta yaya ake cin ribar da ke isa har su biya kwastomominsu maƙudan kuɗaɗe, da ba za su iya baka cikakkiyar amsa ba, sai dai su ce suna harkar man fetur ne, ko kuma shigo da kaya daga ƙasashen waje, ko kuma wata harka mai sarƙaƙiya. Kana su ce maka kasuwancin nasu yana da wuyar ganewa. Kaga kenan duk lokacin da mai karɓar kuɗinka ba zai iya yi maka kyakkyawan bayanin yadda zai sarrafa kuɗinka ba, to ƙyale shi malam, wayanka kuɗinka na hannunka. Da tsautsayi zai sa ka zuba jarinka irin waɗannan kamfanonin, to da farko ba za ka samu wata matsala ba. Kuɗin da aka yi maka alƙawari duk wata zai rika shigowa asusunka, amma fa daga baya, bayan sun fara samun ƙarancin sabbin kwastomomi, sai kaga an shiga tsilla-tsilla. Wannan watan a baka, sai a ƙara wata 2 ko 3 sannan a ƙara maka, har a kai lokacin da za ka ji shiru, kuɗin sun daina shigo. Da zarar ka kusa ɗebe adadin da ka zuba, irin waɗannan kamfanonin kan matsa maka lallai ka ƙaro jari, tare da yi maka roman baka cewa za su ƙara maka riba fiye da ta baya. Wannan fa idan ka yi sa'a kenan, har an kai ƙadamin biyan ka kuɗin riba da aka yi maka alƙawari a duk wata kuma a jere. Da za ka tambaye su kafin ka fara zuba kuɗinka a kamfanonin ina rijistar su, da wataƙila za su iya nuna maka satifiket ne kawai na hukumar yi wa kamfanonin rijista ta ƙasa, wato CAC, wadda wannan rijistar ba ruwanta da bibiyar irin kasuwancin da kake bayan an yi maka rijistar, amma ba za su taɓa nuna maka rijistar su da hukumar sanya hannun jari ta ƙasa ba, wato Security and Exchange Commission. Idan kuwa sun nuna maka wannan rijistar, to ɗauki hotonta ka je ofishin hukumar mafi kusa domin tabbatarwa.
na kuwa tabbata za ka iski rijistar bogi ce. Duk waɗannan matakai fa muna cewa a bi su ne domin tantancewa da kuma tabbatarwa. Wani ko wasu ba su yi amfani da damar da suka samu a kanka ba, sannan su cutar da kai ta hanyar sace maka dukiyarka da jefa ka cikin matsala. Allah ya kare mu. Masu sauraron mu, a nan za mu dasa aya, wanda ya wallafa Malam Nasiru Mikdad. Ni Fatuhu Abdullahi Ado da na gabatar, a madadin jagorori da injiniyoyin da suka sada ni da ku, nake cewa mu haɗu a wani satin.